Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a cikin shirin namu na ciki lafiya baka lafiya. A cikin shirin namu na yau abin da za mu yi shine potato salad. Potato salad ana iya cin sa as dinner, as breakfast, duk yana serving. So abin da ake bukata shine amarya ko uwar gida tabbatar ta samu wadataccen vegetables a ciki, ma'ana kayayyakin nan wanda suka shafi dangin ganye kenan. So a ciki yau dai za mu yi amfani da dankalin turawa kamar yadda ake gani, sannan za mu yi amfani da kwai guda ɗaya, za mu yi amfani da cucumber, za mu yi amfani da beetroot guda ɗaya. Saboda haka yanzu abu na farko da za mu yi shine za mu ɗauki tukunyarmu, za mu buɗe ta mu zuba ruwa, sai mu sa dankalinmu, ƙwanmu, beetroot ɗinmu duk a mazubi guda ɗaya, a zuba ruwa, a kunna, a bar shi har sai ya dahu. Idan ya dahu za mu ɗaye ɓawon dankalin sai mu yayyanka shi manya-manya ba fa ƙanana ba, cucumber manya-manya ba fa ƙanana ba, ƙwai manya-manya ba ƙanana ba. Sai mu ɗauko man salad, inda za mu zuba mai za mu zuba ɗanɗano a ciki. Wani ɗanɗano ne kada a manta, a bi mu a wannan lambar in Allah yadda za mu faɗi kowane irin ɗanɗano ne, ba da ma faɗi shi yanzu a +234 900 90061. Za mu ɗauko kabejin mu yanka shi manya-manya ba ƙanana ba, shi ma gida-gida za mu yanka shi, sannan da ɗan koren tattasai shi ma mu yayyanka shi, da tumatir manyan yanka za mu yi a cikin wannan potato salad ɗin. A bi mu za a ga yadda za mu haɗa potato salad.
Jama'a masu kallon mu a duka nan muka kammala wannan potato salad din, wanda idan kina son mijinki ya canza miki suna ya kai ki maka da Madina, to ki kokari ki mai wannan potato salad din, ba karamin ma'ana yake bayarwa ba da kuma rike ciki. Ba za ka ji cikin ka yayi himba, za kuma ka ji ka koshi. Da fatan za a yi kokari a gwada, kuma Allah dai ya kai mu nan gaba ku ga girkin da za mu dora a cikin wannan shi namu na ciki lafiya baka lafiya. Assalamu alaikum wa ila liqa. Pa